To jama'a, shahararren kamfanin nan mai suna Mega Social Therapy Production su suke gabatar muku da sabon film ɗinsu mai suna Bakar Sana'a. Bakar Sana'a film ne wanda aka tace shi da sababbin na'urori irin na zamani. Bakar Sana'a film ne wanda ya kunshi fadakarwa, abin dariya, zalunci tsantsa a cikin Bakar Sana'a. Ku ne munaku. Dani da ke sabanin sako ne faru soyayya ce alƙawari ba za mu rabe ba rayuwa soyayyar ki tana rasa ni ake ɗaya ce na rike zo gani daɗin yabo alfahari ke ce kika sani bani damuwa zan yi dariya in kin ka kula ni soyayya karɓa amsa kirke rayuwa soyayyar ki tana rasa ni duniya ake ɗaya ce na rike zo gani daɗin yabo alfahari ke ce kika sani yau tashi zan yi je na gurinta dan Allah karka jika to saboda me sace ma karka jika kaga Sadiq karka jigun yarinyan nan haba kamar ka fa sannan wallahi sai na ji kuma tunda in ce maka sai na ji ka jira ni zaka sha mamaki kowai ka jira ni kowai sai na dawo Sadiq ina ta muke magana tun daga can baki ji ba ayya wallahi ban ji ba ina ji to ya gani ake yaro ina kamar dinga kamar yanzu na baro shi tun bayan wallahi okay yayi kyau wallahi nace ina dan son magana da kai Allah sai in baraka okay magana ba
zauna nan. Rayuwa soyayyar ki tana rasa. Amma malama Safina, ba komai ne san ki ina so in yi magana da ke ba. Illa iyaka sai dai ina so in sanar da ke da wani oyayyen al'amari. Oyayyen al'amari kuma, Sadiq? Yes, oyayyen al'amari. Kasancewar na san ana aiko miki da leta. Ke kuma baki san waye ke aiko miki da wannan wasiƙar ba. A gashirin gaskiya, kin san idan kuna da kyakkyawar alaƙa da mutum, ba za ka kawo abin da zai wargaza wannan alaƙa da take tsakanin ku da kai da shi. Haka ne Sadiq, ina jin ka. Safina, zaki mamaki abin da zan faɗa miki, amma ba abin mamaki ba ne. Na daɗe ina gini da tubalin toka, sai dai ina tsoron kada ruwan sama izo ya zaizaye mishi. Shi ne ya sa na taso zan yi maganin abin da kaina. Ni fa har yanzu Sadiq ban fahimce ka ba. Ka fito ka faɗa min abin da yake faruwa. Wato Safina. Ina jin ka. Ba kowa ne yake aiko miki da wasiƙar nan ba. Ni ne. Shine soyayya? Wannan ai ba soyayya bane, ba so kai ka cutar da ni. Wallahi barkatu in gaya maka, ba dan kai ne ba da rashin mutunci da zan maka ma sai ya fi haka wallahi. Ina so ki sani, wannan abin da kika mun ba zai sa ni canja ra'ayina akai. Kuma wallahi ba zan taɓa daina son ki. Lafiya? Wallahi, Norman. Da mutum yau? A lafiya lau ne. Na je na same ta ne tana surira ta shiga lantar. Shi ne ta ce in bari in ta fito daga lantar za ta kira ni. Ok. Sai mu. Ya yi kyau. Ne wata kafin? Kar zuwa Safina. Da Allah ka manta ta. Ai wallahi ka bani mamaki. Mamaki me na baki? Ban sani maka ba. Kawai shikenan dama talla na kake na baka amana ta kawai shikenan. Duk labari na da bone faɗa maka ashe kai cin amana ta kake. Dama wannan Sadiq din shine yake so na kake toni bokoye min. Ni kuma na zo na faɗa maka sirri na ashe haka wallahi ka bani mamaki. Ba abin da zaka faɗa min ka ba. Ka sani da kai ba ni ba kai wallahi. Daga take Safina. Daka ta inji mu. Daki ji mu dan. Ni fa ba abin da zan ji a gare ka kuma yanzu. Ai ka bani mamaki da. Safina. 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 Safina daga gare ka. Ka gani? Dama na faɗa su dai kada jigun yarinyar nan ka shaje gurin ta. Tana ganin kamar laifi na ne. Amma zan yi same shi daga yau ba ni ba shi tunda abin haka yake.